alaikum MGG. Ni ne Abubakar aka GC daga nan garin Lagos tare da DJ Gabazi da kuma DJ Baki. Mun yi wannan video domin mu gode maka da kuma yanda ka nuna mana halarci. Da a ce duk artist suna da irin halayyarka, da mun ci gaba kuma da mun yi nisa inda ba a tsammani. So dalilin da yasa mai gida na ce yi maka wannan video domin mu gode maka shine DJ Gabazi. Masalam.